ma da cijo amma mu muje ma fata me aniya ta alkairi dan dafa maza har ma mata ya hayya ku ce masa mai Allah irin ka jahar mu muke newa da cijo alkairi ga ni garin ka girkan wa mune maka matan kai gwamna ta har ka bada kai ne mafata ya hayya in ka zan gwamna hakika ba mu zama rana rayuwa kenan kai na kama ka sani duka jama'a suna cici wani hali yanzu mai gida ya tunanin mu da lissafin da yake so ya zama irin daya eh mana to Allah ya fitar da mu to kuma yayi zafi dai maganin shi Allah assalamu alaikum amin wa alaikum assalam ya naga kullaka kun yi dukunku kamar masu zaman makoki okay ba dole shi wannan al'amarin na rayuwa in kana yau gobe baka san ina zaka shiga ya maganan daki an samu ne to daki ka ga wancan dakin ka gani nan to a rufe yake tunda ya tafi Christmas bai dawo ba ka jira ina ga ko gobe ko zuwa an jima kila ya dawo sai ya abude maka gani to ba komai yawa ba dole ba tunani dani muna yi amma yanzu ya wuce goma duka yanzu birnin jaha ce fi adin gwamna ya tafi waye zai mai gurbi da shi shine dama da mu fa duk tunanin mu ɗaya ne yanzu muna tunanin idan wannan gwamnan ya tafi waye za a kawo mana kuma ga ƴan takarar duk sun mana yawa a jihar birnin Kebbi nan mun rasa yadda za mu yi yanzu ga ƴan siyasa sun yi yawa to albijirinku goro in wannan ne ku kwantar da hankalinku kada ku samu damuwa sarki ya tafi ne sarki zai dawo ai mutanen jahar Kebbi rankata kaf kwansu da gwarkwatansu mazansu da matansu sun fito sun yi tururuwa sun yi jerin gwano sun yi tashin tantabarin Allah ne sun fito sun samu mai girma sanata Dr. Yahaya Abubakar Abdullahi sun ce zama gwamnan jahar birnin Kebbi a shekara ta 2023 kuma mai girma sanata Dr. Yahaya ya amince ya ansa kira dan haka kar ku damu akwai adali barzo inuwa baki kyamar kowa ruwan korama mai shahada dan gari da wako Dr. Yahaya Abubakar Abdullahi gwarzon zai a cikin sanatoci duk jihar Kebbi ba a taba sanata gwarzo adali wanda ya kawo ci gaba iri-iri gadoji makarantu hanyoyi wutan lantarki taransifomomi mata an raba musu injin saka injin barkade matasa an ba su injin wanda da sauransu duk wani abubuwan mara rayuwa da mu kasance da ƙuri'unmu voters card namu mu karkade mu rike mu zaɓi gwarzo da ta sanata Yahaya Abubakar Abdullahi yalla ji da wani radio ne kana yaki ni saboda yanda ka zo da wani albishirin dole ma mu amince ka tabbatar da yaya amince kai to shi fa yayi gwadoji asibitoci kulbutoci makarantu hanyoyi takin zamani manoma noma kiwo harkan kasuwanci komai namu a wadace kenan to ku ci nan to shine Dr. Sanata Yahaya Abubakar Abdullahi ka san nan wudi yayi jara wai nan ne na wacice shine yake wakiltar Kebbi North wanda zaka da ana cewa mallamawan Kebbi ai shine mallamawan Kebbi shine kwarai kuwa ha shi yayi wannan ma wannan ma shi yayi nan ma shi yayi wannan ma kaga wannan ma da wannan ma to da aka albishirinku goro ku kwantar da hankalinku dai na ku daina shiga damuwa da kunci da Yahaya zai share mana hawaye a shekara ta 2023 ka tabbata mu tare Kebbi mu kasance da mallamawan Kebbi dai dai